أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bayan haka masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da karatu a cikin wannan littafi mai ɗimbin albarka mai suna al-Ishmawi, wanda Sheikh Abdul Bari al-Ishmawi al-Rufa'i ya wallafa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nawwara kabarinsa, ya riskar da shi ga salihan bayi. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da kuma imani. Jama'ar annabi, idan ba a manta ba, a lokacin da ya gabata mun yi karatu ne akan abin da ya shafi na mustahabban sallah, wanda a yau insha Allahu za mu tashi akan abin da ya shafi na abubuwan da aka karhanta a cikin sallah. Malamin ya ci gaba da cewa wa amma makruhatus salati, amma abubuwan da aka karhanta a cikin sallah. Kafin mu yi nisa, ina kira ga masu kallon wannan channel din a yi haƙuri. Ina ganin kamar bidiyon namu na yau zai ɗanyi tsawo. A yi haƙuri a kalle shi tun daga farkonsa har ƙarshensa, saboda za a samu fa'idoji da yawa in Allah ya yarda. Malam ya ci gaba da cewa wa amma makruhatus salati, amma abubuwan da aka karhanta a cikin sallah, faddu'a'u ba'da al-ihrami, yin addu'a bayan an yi kabbaran harama. Idan mutum ya zo ya yi iqama ya ce Allahu akbar, ya tsaya yin wata addu'a a mazhabar malikiya abun ƙi ne, ma'ana makaruhi ne. Amma hadisi ya tabbata daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana yin addu'a ta buɗe sallah, kamar yadda hadisi ya tabbata wanda Abu Hurairah ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan yazo yi kabaran harama, sai Abu Hurairah yake cewa sakata hunai'a, sai yayi shiru na dan wani lokaci kaɗan. Sai Abu Hurairah yace sai na tambayi manzon Allah, na ce masa ya manzon Allah, zan iya bayar da mahaifiyata da kuma mahaifina a matsayin fansa gare ka? Shiru dinnan da kake yi bayan in kai kabaran harama, me kake faɗa? Sai manzon Allah ya ce masa, ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danasi, Allahumma ighsilni bil ma'i wal thalji wal barad. Da dai sauran addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gabatarwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai yake cewa wa qabla al-qira'ati, kafin a shiga karatun Fatiha. Wato abinda nake so in fitar mana da shi anan shine, dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce mai yin hukunci idan yayi kokari a cikin hukuncinsa, in ya dace da gaskiya za a bashi lada biyu. Mai yin hukunci idan yayi kokari a cikin hukuncinsa domin ya zakulo gaskiya sai yayi kuskure, za a bashi lada guda ɗaya. To yanzu mai wannan littafi ko in ce mazhabar mu na malikiya suna lada guda, tunda wannan al'amari ba da gangan suka yi ba. Shine sai yake cewa wa du'a, da kuma yin addu'a fi asna'il fatihati, ana tsakiyar karatun Fatiha makaruhi ne ka yanke kai addu'a. Wa asna'is surati, haka na kuma makaruhi ne a yi addu'a ana tsakiyar karatun sura. Wa du'a'u, haka na kuma makaruhi ne a yi addu'a fi ruku'i, a cikin ruku'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi, wa amma ruku'u fa azimu fihi rabb, wa amma sujudu fajtahidu fihi fi du'a fa qaminu an yustajaba lakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ruku'i ku girmama Allah a ciki,
ku rika cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sai ya ce wa amma sujudu, amma sujuda kuma wajtahidu fihi bid du'a. Manzon Allah ya ce ku ta kokari wajen yin addu'a. Manzon Allah ya ce fa kamilun an yustajaba lakum. An hana yin addu'a a cikin ruku'i abinda ake cewa a ciki shine subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wa du'a da kuma yin addu'a ba da tashahhudil awwali bayan an kammala tahiyya na farko. Duk sallar da take da zama biyu, misali kamar sallar azhar, la'asar, magriba, isha, waɗannan salloli guda hudu suna da zama biyu. To a tahiyya na farko daga zarar ka kai abduhu wa rasuluhu miƙewa za ka yi. Wa du'a da kuma yin addu'a ba da salamin imami bayan sallamewan liman. Bayan limamin ka ce assalamu alaikum, babu wani ragowar wata addu'a da za ka yi, kai maka ce assalamu alaikum. Haka manzon Allah ya tsara, haka kuma ya bada umarni a yi. Manzon Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya muku limami ne domin ai koyi da shi. Sai ke cewa wa sujudu da kuma yin sujuda ala siyabi akan tufafi, wal busti da kuma shimfiɗi kowane iri, wa shibihima da kuma abin da yake kama da shimfiɗin, mimma fihi rafa'iyatun, duk wani abin da yake za a ji daɗi a kai idan aka ɗaura goshi. Wannan makaruhi ne a mazhabar malikiya, bi khilafil hasiri, sabanin tabarman ko da ma ta kaba ne, wato akwai tabarman kaba wanda yake da ɗan gurji a jikinsa, to irin wannan ba makaruhi bane, za a iya yin sujuda a kai. Amma idan tabarman ya zamanto irin mai laushi din nan, shi ma makaruhi ne. Fa innahu, yin sujuda akan tabarma kam la yukrahu as-sujudu alaiha, ba karhanta yin sujuda akai ba, walakin tarkuha, malam yace barin yin sujuda akan tabarma irin wannan din ma barinta aula shi yafi. wa sujudu alal ardi, yin sujuda a ƙasa afdalu shi yafi. Kai sujuda akan turbaya, ƙasa mai laushi kamar yadda masallacin manzon Allah yake a zamaninsa, afdalu shi yafi. Domin idan kai sujuda a ƙasa, wannan shine zai tabbatar maka da cewa ka kaskantar da kanka ga Allah maɗaukakin sarki, tare da ajiye gaban da tafi kowace gaba daraja a jikinka. Ko da mahukunci in za ka yi, in ji manzon Allah ya ce a nisanci fuska. Misali a ce mutum ne za a yi masa hukunci da duka, manzon Allah ya ce a nisanci fuska. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai ya ce wa sujudu alal ardi, yin sujuda akan ƙasa afdalu shi yafi. Wa minal makaruhi, yana daga cikin abin da aka ki as-sujudu ala qawli imamatihi, yin sujuda akan nadi na rawaninsa, aw tarafi kummihi, ko kuma yayi sujuda a kan wato gefen hannun rigarsa, aw ridaihi, ko kuma mayafinsa. Wal qira'atu, haka nan kuma makaruhi ne yin karatu fin ruku'i, a cikin ruku'i. Wasu sujudu, haka nan makaruhi ne yin karatu a cikin sujuda. Karatun nan ana nufin karatun alkur'ani, amma wasu daga cikin malamai sun ragwanta, wato ma'ana sun sassauta. Misali kamar karatun da yake da addu'a a ciki, yanzu misali kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kun ga wannan ai addu'a ce, zaka iya cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ko kuma Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wadannan duka ayoyi ne na alkur'ani, amma zaka iya sanya Allahumma a gaba saboda ya dace da addu'a. Amma kai karatun alkur'ani a cikin ruku'i, ko mutum ya karanci a ayoyin alkur'ani a cikin sujuda, duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Yace inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida, aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa du'a'u, haka nan kuma makaruhi ne mutum ya roki Allah bil ajamiyati, da yaren da ba larabci ba, lil qadir al arabiyati, ga wanda yake da ikon ya roki Allah da larabci. Yanzu misali ni zan iya cewa Allahumma ghfirli wa liwalidayya, kun ga wannan ina nufin ya Allah ka yi min gafara, ka gafarta wa iyayena. Misali zan iya faɗan wannan da larabci, sai in ce ya Allah ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena. To hakan din shine makaruhi. Duk wanda yake da ikon
zai iya yin addu'a da larabci, to ka yi addu'a da larabci shi ya fi. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, alkur'ani da larabci aka saukar da shi. A wani ruwaya ma aka ce wal kalamu ahlul jannati fil jannati arabi, yaren yan aljanna a cikin gidan aljanna larabci ne. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Sai yake cewa wal iltifatu da kuma yin waiwaye fi salati a cikin sallah. Waiwaye nan da ake nufi, ana nufin ka daga kanka kalli can gaba ko kuma ka kalli gefenka na hagu ko na dama, shi ake nufi. Amma da a ce muƙaddara a ce nan shine alkiblarka, ka waiwaya ka kalli yamma, baka da wannan sallar malam. wal iltifatu da kuma yin waiwaye fi salati a cikin sallah, wa tashbiku asabihi da kuma kakkarya yasunsa, wa farqatuha da kuma rarraba su haka, duka wannan makaruhi ne. wa wadu yadaihi da kuma daura hannayensa ala khasiratihi akan mararsa, mutum yayi haka. wa iqa'uhu da kuma mutum ya zauna akan dugadugansa tsakanin sujuda da sujuda, duk wanda makaruhi ne. Mutum ya zauna akan dugadugansa, misali kafafuwan duka biyu haka, sai ya zauna akan dugadugansa, makaruhi ne. wa tagmidu ainihi da kuma rurrumsa idanuwansa. wa wadu kadamihi alal ukhra da kuma daura kafarsa daya akan dayan, shi ma makaruhi ne. wa tafakkuruhu da kuma yin tunani bi amri dunyawiyyi akan al'amarin da ya shafi duniya, makaruhi ne. Kai ta tunani, yanzu yau ban yi cinikin nan ba, ya za a yi ne? Yanzu misali kayan nan na sayar, ba a kawo min kudin su ba, yaya ne? Wannan shi aka karhanta. Amma mutum ya yi tunani akan abin da ya shafi sallarsa, wannan ba a hana ba. Allah madauki sarki ya taimake mu. wa hamlu shay'in da daukan wani abu bi kummihi da hannun rigansa, au famihi ko a bakinsa, wannan fa an karhanta masa ne. Wannan abin misali an karhanta masa ne idan zai hana shi fitar da karatun alkur'ani. Misali ba zai iya fitar ayoyin alkur'ani yadda ya kamata ba. Yanzu misali zai iya cewa saboda ya sa zinari a bakinsa saboda kai ya bata, zai ce an amta. Ba zai iya cewa an amta ba saboda akwai abu a bakinsa, zai ce al amta. To in haka ne, wannan abin zai mayar da shi ba zai iya furta ayoyin alkur'ani yadda suka kamata ba, sallarsa mata ɓaci, haka malamai suka ce. Sai yake cewa wa abasu bilihiyatihi da kuma wasa da gemunsa, mutum yana sallah ita jan gemunsa. wal mashhuru haka nan kuma zancen da ya fi shahara fil basmalati, makaruhi ne mutum ya yi bismillah. wata auzi da kuma yin a'uzu, alkarahatu wannan makaruhi ne fil faridati a cikin sallan farilla, dunan nafilati amma banda sallah ta nafila. wa an malikin an yi riwaya daga maliku dan Anas, qawlu bil ibahati, akwai fata wanda ya bayar yace halal ne. wa ibn maslamata daga ibn maslama kuma yace annaha manduba, mustahabi ne ma mutum yayi karanta bismillah da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. wa an ibn nafi da kuma daga wajen ibn nafi shi kuma yace wujubuha, wajibi ne ma mutum yayi bismillah. malam yace fa in fa'ala shay'an, idan mutum ya aikata wani abu minal makruhati daga cikin abubuwan da aka karhanta fi salati a cikin sallansa, kuriha lahu zalika, an karhanta masa yin hakan din, makaruhi ne. Amma wala tabtulu salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba. wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Abinda muka faɗa daidai Allah sa mu yi tare a cikin lada, abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar ƴaƴanmu da zuriyarmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.